Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu da sauran mu, barkan mu da kasancewa da tashar tamu Kyautatawa TV. Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda muka saba kawo muku shirin nan namu na amana, ci gaban shirin shi shafi na 8. Masu kallon mu da sauran mu, kafin mu shiga cikin shirin namu, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku danna mana comment, sannan ku mana sharing. Idan kai bako ne da ganin YouTube channel ɗin namu, sai ka ɗauki hannunka mai albarka ka yi mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙarar sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zuwa cikin wayarka. Za mu shiga cikin shirin namu. Naziru ne da shi da Abdulnasir suna neman saka Binta a cikin kwangon gida. Binta tana ihu, faman ihu take, tana neman ceto, a cece ni, a taimake ni. Ina ba wanda ya ji ta, da yake unguwar da suka zo sabuwar unguwa ce, sabbin gidaje ne duka, ba mutane sosai. Suka shigar da suka keta mata haddi, daga Naziru har Abdulnasir kowane sai da ya neme ta keta mata haddi. Lokacin nan ne suka taso suka baro ta a kwance. Da kyalla ta samu ta yunkura ta taso, ta doso babban hanya inda motoci ke biyowa suna wucewa. Tana faman tare motoci ba mai tsayawa, sai Allah ya kawo ta baiwar Allah ta zo ta tsaya dab da ita, sai da ta wuce kuma ta dawo. Ta ce, baiwar Allah, me ke faruwa? Lafiya na ganki a haka cikin wani yanayi kuma kina kuka hakan ga, su waye suka miki wannan al'amari? Binta ta yi shiru ko ukun ba ta ce mata ba. Lokacin da ta ƙara tambayar, ta ce, malama ko ki kurma ce? Ta ce, a'a wallahi ni ba kurma ba ce, abin da aka min ne shine ya sani haka na rasa abin da zan faɗa ma. Wallahi wasu bayan Allah ne, kuma ce wasu 'yan iska a makaranta ajin mu guda mu da su ne suka yi min wannan aiki. Lokacin nan ne ta ce ta shigo, wace unguwa kike in kai ki? Ta faɗa mata unguwarsu. Lokacin nan ne sai ta ce mata, yanzu ni ki amshi ga lambar wayana, dan ni lauya ce, insha Allah ni zan kwato miki haƙƙinki, don ba za mu bar su a haka ba. Da irin wannan ɓata gari ne, idan ke sun yi miki suka ga sun fita ba abin da an kai musu, to wallahi za su sake ma wata. Don haka ba za mu yadda ba, ni zan kwato miki haƙƙinki, amma ba zan samu damar shiga cikin gidanku ba. Lokacin ne an ka zo suna sama hanya sun tafi. Ita kuma a ɓangaren mamar Binta, hankalinta ya tashi, ta kasa natsuwa, kuma tashi a jikinta wani abu ya faru da Binta. Lokacin nan ne ta kiri lambar Amana, ba ta samu Amana, ta sake ta kira ya ba ta samu ba. Tana faman kiran lambar wayar mamar su Amana, sai ga sallama ta shigo ta Binta. Lokacin nan ne ta ce, ke Binta, me ya faru? Me yasa kika jimo kika yi lattin? Tunda kuka taso da makaranta na yi neman lambar wayar Amana ta kasa shiga. Me ke faruwa ne da ku? A tare kuke ku da Amana? Ta ce, a'a wallahi ummi, ba tare muke da Amana ba, dan mummuna abu ne ya faru da ni. Lokacin ne umman ta ce, ai na gani, ba sai kin faɗa ba, ai na gani, na san yanda yake ke. Su waye suka miki wannan aiki? Lokacin ne ta kwashe labari da ta faɗa mata, kuma cewa su 'yan makarantar suna son kai mata wannan aiki. Lokacin da umman ta ce, wallahi ba za mu bar su a haka ba, sai mun kwato miki haƙƙinki. Dan mi wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare, dan mu muna talakawa a gari, shikenan sai a taka mu kamar yadda an kaso. Gaskiya ba za mu yadda ba. Lokacin ne umman ta tashi ta ce, zai miki ruwan zafi ki wanka, ki samu ki kwanta ki kwana ki huta, ki bacci ki huta. Lokacin nan ne umman ta ba ta ruwan zafi ta yi wanka. Ta yi wanka kenan, ta samu ta shiga ta yi bacci. A tashi marasa haƙi kowa ya je makaranta. Amana ta je a makaranta tana jira ta ga inda Binta za ta zo. Binta ba ta samu zuwa ba, sai da lokacin tashi ya yi ba ta zo ba Binta. Lokacin nan ne Amana ta ɗauki waya tana kiran Binta, kuma lambar wayan Binta a kashe. Lokacin ta kire Ummar Binta, sai ma Binta ɗaga mata waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amana ce, ni ce mama. Wai me yasa Binta ta zo makaranta ba a yau? Lokacin nan ne ita ce mata, ba zan baki labari, amma sai in kin zo zan gaya miki ko menene hana Binta zuwa makaranta a yau. Sai Amina ta ce, subhanallahi,
wani abu ne kuma wanda zai hana ta zuwa makaranta wanda ni sai na zo a faɗa min ko miye. A gaya min dan Allah, ku gaya min umma, in kin sa zuciya na ya fara min bugun uku. Me ya faru da ita ne? Me ke faruwa dan Allah ya gaya min umma. Lokacin nan ne dai ta ce in kin zo zan miki bayani ko menene. Ina take ki bani da ta ce a gashin bacci ba tashi daga bacci ba. A lokacin nan ne ta gama waya sai ga Nazir da Abdulnasir suka debi Amana. Sai Nazir ya ce mun gama da kawa, sauran kawa sun to. Sai ga Malik ya ce me kuke faɗa na ji kuna kiran kun gama da kawa, sauran kawa. Sai Nazir ya ce haba ai Binta mun gama da ita, yanzu Amana ta rage. Sai Malik ya ce a gaskiya ba ku da kirki kuma wallahi halin ku ba halin kwari ne, ga wani ɗabi'u da kun ka ɗauko ba su da kyau, halayyar dabbobi kuka ɗauko. don Allah ku daina wannan abu da kuke yi, ni dai ba da ni ba. Lokacin nan ne Nazir ya ce kai sha ce kai wallahi kai soɓo ne, kai in banda yabanka ga har ka samu ka ce wai kai baka so. Yanzu Binta ta rage, Amana ta rage don mu Binta. Lokacin nan ne Nazir ya ce wallahi ku yi tsoron, ba Nazir ba, Malik ya ce wallahi ku yi tsoron Allah, ku yi tsoron Allah, ni dai ta hitta ku inda haka za ku yi, wallahi ba ni ba ku. To masu kalamar sauraron mu sai ku biyo mu a cikin shafi na 9 za ku ji ƙarin bayani a ta kasance da Umar, Binta da samarin ko in ce gayon.